Sannu a hankali ƙasar Amurka na ci gaba da tsintar kanta a cikin tsaka mai wuya, wanda daga baya lamura ke ci gaba da bayyana cewa maƙarƙashiyar fa ƙasar Yahudu yanzu ba iya ƙasashen Larabawa ko ƙasar Iran yake taɓawa ba, ya fara taɓa ƙasar Amurka. Bayan ƙasar Yahudu ta ɗana ma ƙasar Amurka tarko ta kawo ta cikin wannan yaƙi, wanda wannan yaƙi ke shirin kunyata ta ya kuma karya tattalin arzikinta, lamarin da ya janyo kace-nace a tsakanin al'ummar ƙasar Amurka, har ma ake ƙalubalantar mahukunta da jagororin wannan yaƙi cewa fa wannan yaƙi ba yaƙi ba ne da ake yin shi domin maslahar ƙasar Amurka, ana yin shi ne domin maslahar ƙasar Yahudu. Tambayoyi da ake ma mahukunta da jagororin wannan yaƙi sun kasa ba da cikakkiyar amsa, da a koda yaushe yake nuna directly kai tsaye aiki suke ma ƙasar Yahudu, har ma aka fara zargi ko cin hanci ake ba su suke ci gaba da tafiyar da lamura a wannan tsarin da baya amfanar tattalin arzikin ƙasar Amurka, kuma yake ci gaba da mai da komai baya a ƙasar, musamman yadda farashin gas, man fetur ke ta ƙara hawa a ƙasar. Amma su kuma waɗannan jagorori suna ci gaba da nuna halin ko in kula game da abubuwan da suke faruwa, illa iyaka sai sun tabbatar da sun cimma biyan buƙatunsu, ma'ana buƙatun ƙasar Yahudu a cikin ƙasar Iran. Ma'ana an gano cewa ƙasar Yahudu ce fa ta tsaya kai da fata ta doge cewa kada a kuskura a dakata da wannan yaƙi, ko a samu wata maslaha da babu dakatar da Iran daga mallakar makaman nukiliya. Ma'ana ƙasar Yahudu yanzu babbar barazana da mugun tsoron da take fama da shi a faɗin duniyar nan guda ɗaya ne rak, shi ne ƙasar Iran ta mallaki makaman nukiliya. Domin ta san cewa idan ƙasar Iran ta mallaki makaman nukiliya, dukkan wani ƙarfa-ƙarfa, dukkan wani zalunci, dukkan wani mafarki da muradinta da take so ta cimmawa a Gabas ta Tsakiya ya zo ƙarshe, domin ƙasar Iran za ta taka mata birki. Haka zalika wannan ita ce dama ɗaya tilo da ta rage ma ƙasar Yahudu da take so ta yi amfani da ita, wadda muddin ta kuɓuce mata to fau fa zai wuya ta ƙara samun irin wannan damar a nan kusa. Ma'ana an riga an fafata yaƙi, an ga yadda yaƙi ya janyo asara, an ga yadda yaƙi ya janyo halin da al'ummar duniya suka shiga wani mawuyacin hali, to ma'ana yanzu a ƙara samun wani shugaba daga ƙasar Amurka da zai biye ma ƙasar Yahudu a zo a yi wani yaƙi na murƙushe ƙasar Iran ko na abu makamancin haka, ba zai yiwu ba. Ɗaya daga cikin buƙatun ƙasar Iran kenan a cikin yarjejeniya 14 da take yawan miƙa wa ƙasar Amurka, shi ne a saka hannu ƙasar Iran ta samu garanto wanda za su tsaya mata a kan cewa ƙasar Amurka ba za ta ƙara faɗawa yaƙi da ƙasar Iran a nan kusa ba. Wato ma'ana idan aka saka wannan hannu, ƙasar China ta zama garanto na ƙasar Iran, wato wannan yarjejeniya za ta zama yarjejeniya mai ƙarfi. Yanzu ko da a ce ƙasar Iran ta fara yin wani sabon shiri na ƙarƙashin ƙasa da take so ta tabbatar ta kammala shi ba tare da samun wani disruption ba, to fa ƙasar Amurka ba ma ta da hurumi ko samun wata dama ko gaɓa da za ta iya lalata wannan shiri, wanda shi ya sa ƙasar Iran take so a saka hannu a yarjejeniyar cewa idan aka dakata da wannan yaƙi, ƙasar Amurka ba za ta ƙara kawo mata farmaki ba. Jama'a ba su fahimci wannan gaɓar ba, gaɓar tana da muhimmanci, ƙasar Iran tana da matuƙar hikima. Wasu suna kallon abin a matsayin wai tsoro, ba tsoro ba ne, wato shiri ne da yake buƙatar sai ka samu wanda zai tsaya maka domin ka cimma wannan buri naka. Ƙasar Yahudu ko da yaushe tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suke da tarin masu leƙen asiri a faɗin duniya, kuma ta sanya idanu sosai da sosai a ƙasar Iran. Dukkan wani motsi ko ɗan wani abu da ƙasar Iran take yi tana samun labari. A don haka da ta gane cewa ƙasar Iran ta yi nisa a shirye-shiryenta, shi ne sai ta gayyato ƙasar Amurka a zo a yi yaƙi a lalata wannan shiri, abubuwa su ƙara komawa baya, wanda shi ya sa ƙasar Iran take so ta samu garanto da cewa idan aka dakata da wannan yaƙi, babu wata gaɓa ko hanya da ƙasar Amurka za ta iya samu ta ce za ta kai ma ƙasar Iran farmaki a matsayin tana zargin da cewa ta kusa ƙera makamin nukiliya, ko kuma tana ƙera wasu makamai da nisan zangonsu zai kai ƙasar Amurka. Jama'a wannan shi ne hikimar. Shi ya sa ɓangaren ƙasar Amurka ko da ma ƙasar Yahudu ta riga ta gama da cikin ƙasar Amurka. Mafi akasarin 'yan majalisu, sanatoci da suke ƙasar Amurka
duka suna yi ma ƙasar Yahudu aiki ne ta hanyar siye su da ta yi da maƙudan kuɗaɗe, wasu kuma ta siye su da wasu miyagun sirrika nasu da suke hannunsu, da kusan a ce tirsasa su ake yi suna pushing ɗin abubuwan da buƙatun ƙasar Yahudu ne ba buƙatun ƙasar Amurka ba. Kamar yadda tun farkon wannan yaƙi ake zargin cewa fayil ɗin Jeffrey Epstein ne ya janyo ƙasar Amurka ta shiga wannan yaƙi babu gaira babu dalili babu shiri, shirin dole bisa wasu mutane da za a iya tona asiransu idan ya bayyana a duniya, wasu za su iya tsintan kansu a magarƙama, wasu kuma a kariyarsu ta siyasa ta zo ƙarshe kenan. Amurka ta shiga cikin tsaka mai wuya. 'Yan ƙasa sun yi bore, wasu daga cikin sanatoci da mahukunta sun yi bore akan cewa wannan yaƙi fa bai da wata fa'ida bai da wata ma'ana, don haka a yi duk mai yiwuwa a kawo ƙarshen wannan yaƙi. Shugaban ƙasar Amurka ya yi iya bakin ƙoƙarinsa, nasara ta samu dai ba ta samu ba. Wanda ya jarraba motsi na ƙarshe, wanda daga shi babu wani motsi, shi ne wannan operation ɗin da ya yi yunƙurin ƙaddamarwa na buɗe Strait of Hormuz, wato Project Freedom, wanda shi ma a ƙarshe dai duba da ya latsa bai ga jini ba, ya dakatar da wannan operation ɗin, wanda dama shi ne operation na ƙarshe da ƙasar Amurka take hasashen za ta yi amfani da shi ta cimma nasara a wannan yaƙi. Bayan wannan operation ya lalace, shugaban ƙasar Amurka ya ce ya dakatar da shi bisa samun tabbaci daga ƙasar Pakistan cewa za a iya cimma yarjejeniya tsakaninsu da ƙasar Iran. Tabbas akwai yarjejeniya yanzu haka da ake ƙoƙarin tattaunawa tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran da za ta kawo ƙarshen wannan yaƙi, wanda idan yaƙin ne ya dakata a wannan gaɓa, to ƙasar Iran ta yi nasara, gagarumin nasara, wanda a daidai wannan gaɓa ƙasar Yahudu fa ba ta yarda a yi wannan sulhu ba, domin idan aka yi wannan sulhu, to ita ce ta tafka babbar asara a cikin wannan yaƙi. Kamar yadda na gaya muku, babbar asarar da ta tafka shi ne ilahirin muradan da ta zo a taimaka a cin mata a cikin ƙasar Iran, babu fa ƙwaya ɗaya da aka yi nasara. Na farko, dakatar da Iran daga ƙera ballistic missile bai yiwu ba, ƙwace tataccen uranium bai yi ba. To yanzu haka ta ci gaba da wani motsi a ƙasar Lebanon da zai ƙara lalata wannan sulhu. Ma'ana ta ci gaba da karya dokoki, ta ci gaba da kai farmaki a ƙasar Lebanon da sunan tana so ta kawo ƙarshen shugabannin Hezbollah, wanda kuma magana ta gaskiya ba haka ba ne. Tana ci gaba da tunzura ƙasar Iran ne, ƙasar Iran ta sauka daga shirinta na amincewa da yarjejeniyar da ake shirin ƙullawa, a ci gaba da yaƙi, ko kuma dai ta yi ƙoƙari ta dama lissafi ta yadda dole sai duniya ta kalli ƙasar Iran a matsayin wata ƙasa mai ra'ayin riƙau da ita ce a ɓangarenta ta ƙi yarda a yi sulhu, a yi mata taron dangi, a ƙarshe dai dole nasara ta samu daga gare ta. Jama'a, wannan shi ne halin da ƙasar Yahudu take ƙoƙarin jefa ƙasar Amurka. Ita ko ƙasar Amurka a wannan gaɓa ta fasa duda, ita ta fi zaɓen a yi sulhun a kan a ci gaba da wannan yaƙi wanda yake ƙoƙarin karya ta a matsayin super power ta ɗaya a faɗin duniya. Yanzu dai ya bayyana cewa ƙasar Yahudu ita ce matsala ɗaya tilo da ta ƙi yarda kowane irin rikici ya ƙare a Gabas ta Tsakiya, sai dai abin takaici da baƙin ciki da ɓacin rai shi ne a ce wai yau a cikin ƙasashen musulmi ne wannan ƙasa take samun goyon baya na ƙoƙarin ta cimma muradanta. Ya bayyana cewa ƙasar UAE zazzafar tsama da ta shiga tsakaninta da ƙasar Iran, bisa cewa ƙasar Iran ta gano cewa ƙasar UAE a yanzu bayan ƙasar Amurka a Gabas ta Tsakiya babu ƙasar da take taimaka ma ƙasar Yahudu a gurin cewa a karya ƙasar Iran ko kuma muradan ƙasar Yahudu ya yi nasara a Gabas ta Tsakiya. A yanzu haka an fara samun haɗaka ta sarrafa makaman yaƙi da air defense system tsakanin ƙasar Yahudu da ƙasar UAE ba. Har ƙasar UAE ta fara siyan makamai a gurin ƙasar Yahudu, irin su Iron Dome, irin sababbin makamai laser weapons da ake amfani da su a yanzu, waɗanda suke iya ƙona drones ba tare da sai an harba harsashi ba da sauransu. A yanzu haka ƙasar UAE ta fara siyan waɗannan makamai a gurin ƙasar Yahudu, wanda ɗaya daga cikin dalilan da ya sa kenan aka ga lokacin da ceasefire ke shirin lalacewa, ko kuma ƙasar Amurka ke ci gaba da ƙoƙarin ƙaddamar da Operation Project Freedom, aka ga ƙasar Iran ta fara kai wa ƙasar UAE farmaki. Ma'ana ita ma an sa ta a cikin blacklist kenan na ƙasashen da a Gabas ta Tsakiya suka ci amanar al'ummar musulmi kuma suka ƙulla gaba ta musamman tsakaninsu da ƙasar Iran.
Jama'a wannan shi ne cikakken dalilin da ya sa ƙasar Iran a yanzu haka ta sa tsama ko ta sa ƙafa wando ɗaya da ƙasar Yahudu. Hanya ɗaya da wasu daga cikin mahukuntan ƙasar Amurka yanzu suka fara bi domin karya lagon ƙasar Yahudu da kuma ceto ƙasarsu daga halin da take shirin jefa su, ma'ana ita ba ta da asara da ko ma me yake faruwa da ƙasar Amurka, ita dai kawai buƙatarta shi ne a dakatar mata Iran daga mallakar makaman nukiliya, wanda shi ne yanzu take ƙoƙarin ta lalata komai kada wannan sulhu ya yi nasara. Shi ne wasu daga cikin mahukunta a ƙasar Iran sun fara kira a karo na farko da aka fara jin haka daga bakunansu, cewa irin yadda aka yi ƙoƙari ake ganin sai an tirsasa kowace ƙasa ko an dakatar da ita daga mallakar makaman nukiliya, to a yi amfani da irin wannan doka ita ma a kan ƙasar Yahudu. Ita ma a sanya idanu a kanta, a sanya idanu a kan yadda take sarrafa makamashin nukiliya a ƙasarta a binciko gaskiya, ita ma game da zarge-zarge da ake yi cewa tana sarrafa makamashin nukiliya ko ma ta mallaki tarin makaman nukiliya a ƙasarta. Saboda haka ƙungiyar IAEA da take sanya idanu a kan irin waɗannan abubuwa, a yi transparency kamar yadda ake yi ma ƙasar Iran, ita ma a yi ma ƙasar Yahudu, wanda wannan shi ne barazana kawai da za a iya amfani da ita a ƙasar Yahudu a karya ta, wanda na tabbatar da ita ma za a je a sanya ido a kan cibiyoyin makamashin nukiliyarta a gano matakan da makamashin nukiliyarta suke, a iya gani cewa ko ita ma tana sarrafawa ko ba ta sarrafawa, ko ta mallaki makaman nukiliya ko ba ta mallaka ba, kamar yadda wannan ita maganar kawai ana ɗaukan ta ne a matsayin ƙila wa ƙala, Yahudu suna da makaman nukiliya ko ba su da shi. Wanda wannan tuhume-tuhumen yana ɗaya daga cikin abubuwan da idan aka fara yi ma ƙasar Yahudu ƙila ta iya yiwuwa ta yi back down, saboda a yanzu maganar da ake ba a so wasu ƙasashe su ci gaba da mallakar makaman nukiliya a faɗin duniya bayan iya ƙasashen da suka kasance suna da shi. Ma'ana yanzu idan aka fara mai da akalar tuhumar ƙasar Yahudu, a fara cewa ita ma a yi mata kwatankwacin abin da ake yi ma ƙasar Iran har ta kai ga wannan yaƙi, to tabbas ba za su iya dawowa cikin hankalinsu ko su sassauta wasu abubuwa su yi ƙasa. Jama'a wannan shi ne halin da ake ciki da kuma abubuwan da suke faruwa da yadda abubuwa suke shirin ƙara cakuɗewa amma bisa muradan ƙasar Yahudu. A ɓangaren ƙasar Ukraine da Rasha wani abu yana shirin faruwa babba, shi ne ana so za a yi ranar nuna farin ciki wato national parade a ƙasar Rasha na murna a nasarar da ƙasar Rasha ta samu a yaƙin duniya a kan ƙasar Germany, wanda wannan shi ne fareti mafi girma a ƙasar Rasha da za a yi, wanda ƙasar Rasha ta buƙaci a ɗan yi wani ceasefire a wannan yaƙi da ake na waɗannan kwanaki biyu, bisa cewa ƙasar Rasha za ta gayyaci manyan ƙasashen duniya su zo su halarci wannan taro, wanda ƙasar Ukraine ta yi tirjiya take nema ta ƙi amincewa da wannan ceasefire ɗin da ƙasar Rasha ta buƙaci a yi, take cewa fa ita babu wani ceasefire tsakaninta da ƙasar Rasha, sai dai idan wannan ceasefire ɗin zai kasance gabaki ɗaya yaƙi ya dakata ne fam. Wanda ƙasar Rasha aka ji ta aika saƙon gargaɗi, wanda wannan shi ma wani abu ne da zai iya ƙara dama lissafi duka akan abubuwan da suke faruwa a yaƙe-yaƙen da ake a duniya da ma Gabas ta Tsakiya. Rasha ta ce za ta gudanar da wannan taro, sannan gargaɗin da za ta yi shi ne, ko da drone ƙwaya ɗaya ƙasar Ukraine ta yi amfani da shi ta kai farmaki a ranar wannan taro, ma'ana ta kawo ruɗani, to ƙasar Ukraine fa za ta fuskanci uƙuba irin wacce ba ta taɓa gani ba a faɗin duniya tun da aka fara wannan yaƙi. Kai a halin da yanzu ake ciki a yanzu ma ƙasar Rasha ta ba da umarni ga dukkan wanda ya san shi baƙo ne ko ba ɗan ƙasa ba ne ko civilian ne, ya fara tattara ina shi ya fara barin birnin Kyiv, babban birnin ƙasar Ukraine kenan, duba da cewa yanzu haka ƙasar Rasha ta riga ta ba da umarni wa sojojin ƙasarta za a yi devastating strike, za a yi amfani da orishnik karo na uku idan ƙasar Ukraine ta kuskura ta harba makami ƙwaya ɗaya tallan-tal ko da drones ne ya nufi birnin Moscow inda za a gabatar da wannan taro, wanda ƙasar fa Ukraine tana nan ta ƙeƙashe ƙasa ta ce fa sai fa ta kai wannan farmaki. Jama'a za a ga wani sabon abu kenan ya faru a duniya da zai ƙara dama komai, ya ƙara dama lissafi a kan yaƙin da ake a Gabas ta Tsakiya da kuma yaƙin da ake a Ukraine, wanda dama shi wancan yaƙin shi ya fara jefa duniya cikin tsadar abubuwa. To ga shi ma yanzu yana nema ya ƙara dawowa ɗanyi, wanda kuma already wancan yaƙin yana da alaƙa da wannan yaƙin. Jama'a muna nan muna ci gaba da bibiya mu ga abin da zai faru, abubuwa dai ga yadda suke, ga kuma matakan da suke ƙara ɗauka a wani yanayi na daban.
Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitattunu. Wani zai ga ai rigingimu ne waɗanda kawai arna suka shafa da sauransu. Ina jama'a duk ba haka ba ne, wannan rigingimu babu wanda ba su shafa ba a faɗin duniya. Matsaltsalu ne waɗanda sai dai addu'a Allah ya kawo ƙarshensu. Duniya dai ta faɗa hannun jagorori irin wanda ba su dace a ce su suke mulkan manya-manyan ƙasashen duniya ba a yanzu. Shi yasa ake ta ganin abubuwan da ba daidai ba suna ci gaba da faruwa. To wallahi mu kanmu sai mun haɗa da addu'o'i, kamar yadda kuke ganin abubuwan suna faruwa a can Ukraine, su faru a Gabas, kwana-kwanan nan suka faru a Afirka. To wallahi kada ka yi mamaki yau ka ga irin waɗannan abubuwan sun kawo har ƙasarka inda kake. Muna fata Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya taƙaita ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun sahihan labarai game da halin da ake ciki, musamman a Gabas ta Tsakiya da kuma abin da yake shirin faruwa tsakanin Ukraine da Rasha a wannan mako. Wassalamu alaikum warahmatullahi.